ladan din nan ba sa mana ido ba. Manta da shi wa. Ai zai mun maganin sa wallahi. Allah ya kawo shi. Ba shi ya ce shi ko yaushe kawai ya samu mutane ya musu nasiya ba. Kamar shi daga na zuwa. Hanya ba zan koyi ba. Kaɗan kange. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Matasa kuna zanne. Ba kai ne da kai ka samu waje ka zauna kawai kai ka. Ta ya zan zanna. Mu nasiyan ka ba ya shi. Kai a'udhu billahi. Kaga wannan da Allah. Haba kai kuma. Baba ya gani. Kwana yi wa gani. Bar ma kuka zanna gefe. Bismillah wala Dan kai. Allah Ba kawai ka samu waje. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alama kararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka daura a Kebila One TV.